Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wata rana Sheikh Usman Dan Fodiyo yana tafiya shi da yaronsa sai suka je yunwa. Shi ne ya dauko abinci ya tambayi yaron nasa ya ce mu ci ko mu zubar. Shi ne ya ce mu ci. Shi kuma Sheikh Usman Dan Fodiyo ya dauki abincin nan ya je ya sadakar. Sai suka ƙara jin yunwa sai ya ƙara dauko abincin sai ya tambayi yaronsa sai ya ce mu ci ko mu zubar. Sai yaron nasa ya ce mu ci. Shi ne sai Usman Dan Fodiyo ya dauki abincin nan ya je ya ƙara sadakarwa. Daga baya yaron ya fahimci cewa idan an ce mu ci sai Sheikh Usman Dan Fodiyo ya dauko abincin nan ya sadakar da shi. Wannan yana nuna cewa abin da ka bayar shine naka, wanda ka ci kuwa zubarwa kai. Kun ji hikima ta manyan malamai. Allah ya gafarta wa Sheikh Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.